saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarkar gaske. A wannan bidiyo ne insha Allah zan nuna maka hanyar da zaka samu naira 2000, 3000 har 50,000 zaka iya samu ta wannan hanya cikin sauki, kuma a cikin sati ɗaya zaka iya samu waɗannan kuɗaɗen insha Allah. Ɗan uwa, ina roƙonka idan baka yi mana subscribe ba, kuma ko da wannan shine zuwanka na farko wannan channel mai albarka ta Hausa Tech, to ina roƙonka dan Allah da ka danna mun subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube za su sanar da kai. Za mu aje maka link na wannan platform a cikin description na wannan bidiyo. Kai tsaye kai zaka shiga description sai ka danna link ɗin. Kamu link ɗin namu yana cikin WhatsApp, saboda haka bari mu shige shi. Ga link ɗin namu kuna gani, za mu danna shi kamar haka. Yana searching. Bayan ka danna shi zai kawo maka wuri kamar haka. Gashi nan. Kamar haka za ka ga nan waje ne da za ka sa verification code ɗin, email address naka za ka saka a nan wurin. Nan kuma za ka sa login password, nan login password za ka ƙara confirming a nan wurin. Sai kuma nan za ka sa transaction pin, nan ma za ka ƙara sa transaction pin kai confirming ɗin shi. Sai kuma nan wajen get code ɗin nan, in ka danna shi za su tura maka sako ta Gmail ɗin da ka cike wannan form wanda ka saka a farko. Za su tura maka wasu lambobi ne, sai ka zo ka saka su a wajen. Bayan ka gama cikewa, ga gunan da aka sa get code sai ka danna shi, gashi nan. Da zaran ka danna shi za su ce gashi nan sun tura verification code a cikin wannan Gmail da kai register. Yau kamar yadda kake gani ga code din nan sun turo, gashi nan daga sama. Gashi nan sun turo mana, za mu copy code din da suka turo kamar haka. Za mu copy shi. Mun kafa sai paste din shi a nan wurin. Bayan ka paste abin da rubuta register now, gashi nan sai mu taɓa shi. Mu taɓa shi. Ya nuno register successful, har yayi maka login kamar haka. Zaka ga shi nan ba wani cike za ka tsaya yi ba. Kai tsaye inda za ka shiga gashi nan BIP, gashi nan daga ƙasa, shi za ka danna. Za mu danna akan tax ɗin nan. Gashi nan tax, shi za mu danna akan shi. Zai kawo mana wuri kamar haka. Sai ga wani gunan da aka rubuta John, gashi. Sai ka danna shi. Idan ka danna shi ma ko baka da Twitter, inda ya wuce wajen kamar haka, sai ka yi back kawai kai tsaye. Kana yi back za ka ga wani gunan da aka sa submit, gashi nan submit, gashi nan. Sai ka taɓa shi. Zai searching kamar haka. Jira shi. Zaka ga yayi submit successful. Shi ma wannan sai mu sake taɓa gunnan da aka sa submit, gashi nan sai mu taɓa shi. Shi ma yayi successful. Kaga sun baka $0.5, kowanne $0.5. in ka hada zai baka $1 kenan gaba ɗaya guda biyu. Aka gan shi a nan, gashi nan sun zo nan. In muka jira za su zo da wancan ragowar.
yawa kamar yadda kake gani gashi nan dala ɗaya ta sauka a nan, shine wadda suka baka. A kullum zaka zo kai musu tax, zaka zo ka danna wajen wannan tax din, za su baka tax guda biyu da zaka yi musu kowanne 0.5. kullum za su baka dala ɗaya, kuma idan ka bukata zaka iya kai withdraw na kudinka. Gashi nan guda aka sa withdraw, sai ka danna shi. Gashi nan zaka sa withdraw method din naka dai, gashi nan dai. Kuma minimum na withdraw dala 4 ne, $4 ne. Gashi nan ka danna withdraw, sai na saita bank card dina. Gashi nan idan zaka gayyaci wani, ga wajen referral code naka nan da zaka taba ka gayyaci wani. Gashi nan sai ka taba shi, sai ka copy link ɗinka. Gashi nan sai ka copy shi domin ka tura wanda zaka tura. Kuma ana ma save referral, kamar nan sai ka zo kai login out, ko kuma ka je wata browser kai paste wannan link da ka kwafa, sai ka sake register. In ka dawo nan zaka ga sun baka commission, zaka ga anan wajen kudin sun karu nan daidai wajen balance din dalar naka. Kuma kullum za su baka dala ɗaya, to kaga kwana 4 kenan ma ko baka yi referral ba zaka iya withdraw na kudinka. Kullum za su baka $1, zaka shigo kai masu tax. Sa'annan ka gayyaci mutum ya yi aiki da link ɗinka, ta ƙarƙashin ka akwai wani commission shi ma da suke bada. To kaga wannan hanya ce da ya kamata a ce mutum ya bi ta, domin ka hanzarta kamfan su rufe, ka zo ka ware ka ɗebi 'yan kuɗaɗenka, tunda sabuwar hanya ce wannan. Gashi nan akwai BIP 0, shine daman kake receiving na tax wanda suke baka dala ɗaya kowace rana. Sai kuma BIP 1, shi kuma za su baka kowace rana dai za su baka dala $3.60 za su baka, amma shi sai ka yi deposit na kuɗi sannan za su rika baka wannan damar. To ga dai shi nan dai har da BIP 3, sai wanda kake so za ka yi amfani da shi. Ko da yaushe za ka shigo wajen tax din nan ka yi musu tax, kana yi shi kenan za ka ga sun baka dala ɗayan ka ya zama dala 2 kenan. A nan muka kawo ƙarshen bidiyon. Muna roƙonka idan baka yi subscribe ba, ka danna subscribe, ka danna alamun ƙararrawa, sannan ka yi share wa 'yan uwa da abokan arziki domin su masu amfana. Mun gode da ziyartar wannan channel. A huta lafiya.